ba iya baki ba, mai shiga zuci da jinin jiki. Ina son ka ya manzan Allah, ba iya baki ba, mai shiga zuci da jinin jiki da dukan gabobina. Ina son ka ya manzan Allah, ba iya baki ba, mai shiga zuci da jinin jiki da dukan gabobina. Ina son ka ya manzan Allah, ba iya baki ba, mai shiga zuci da jinin jiki da dukan gabobina. Ya almusawar yaran zaɓu ka daɗa sitirta ni, kamun dafa iya alkahar galabi kanin kamin. Daira ta ƙaunar annabi dubu ya karafta ni, ina ta wasali da bulsara a kula da motsina. Abin da zan kaiwa ga mutan garinmu yarda in furto, a karafin mabudin zance mai kusa da masu kokwanto. In fada da harshen kumfa ya kunu baitukansu daidaito, rafa na zuban sirri a cikin zuciyar garar rauna. Salati ne nake roƙo ka daɗa wa rasulu maulana, in zautin sahara halil baiti ka saka roƙona. Rabo har sahabban annabi ni da san su ne nake kwana, a sadafa da masu rin tafiya mai kotar da ni rana. Shehu na ya dole na gaida ku gare ni kun zamo tsani, da san ku ne na take tudu na kai ga bishiyar da ba rauni. Mai rabo yake tafiya cikin tabbaci da imani, shukar da ta yi kyau girba ta ake a fahimci zance na. Ku fahimci zance na, an ja da kai batun ma ba ta wagar ka ta girma. Makiyanka ko fadawan ta dole su dawo ba, gaskiyar guda ɗaya ce ko ina ita ce ake nema. Mai bankunan salatin annabu ne na rasulu maulana. Ina kuke ne, wai ina kuke ne, ina kuke ne masoya ga Mustapha sayyidil kauni. Albishin nake a garin ku mutan kauya har da ma birni, saraba na ɗauko za ku raka ne in kai ga zunnuri. Mai san rasulu duk ya tsaya ya tini me nake wazance na, bara na kai kuwayo na kasa tun da na iso halara. Salamun ala ya zulkadari da mai dubin shora, a da yaushe annabu ya banka ne ni da shi nake tsira. Ambatan ka safa da yamma na sa takarduna, wallahi shugaba kai ne sha'ani na bani kokwanto. Tabbaci ya gini na kai ne da lamunin ka zan furto, lokaci yana tafaran da zukata za su daidaito. A gane mu fatin mun farka cikin mu babu mai kwana. Wallahi ni akan manzan Allah ba zan juro wasa ba, shukar da ta tsiro har ta yaya ita ce ake girba. Masara take yaya tuna albasa ba za ta yi ba, na tare dukan suna na tuna muku gun muradina. Duniya ke bar nema na bani kaunar ki fatatta, shirin da nake ba naki bane kake fara cutata. Abinda ni nake tanadi guda ɗaya ne mafi gata, duk abinda ba shi ba tsara ne kuma mummuna. Gida in ba na ma'aiki ba ya zamo tilin shara, miji in ba na ma'aiki ba to a kishi ne karara. Mata in ba ta ma'aiki ba ta zamo a barkora, mene za a burge ni da shi ne in ba ma'aiki ba. Kaunata tana ga rasulullahi shaukinsa bai kau ba, shi ne kadai alfahari na, shi ne nake duba, shi ne yabon komai na azurta yan uwa ku yo
ya manzan Allah ka shigo lamurrana ya sayyidil kauni a fahimci zance na dan sayyada tsara karima karɓo doka siduna ina son ka ya manzan Allah ina son ka maulana ina son ka ya manzan Allah ya tinin tunanina ina son ka ya manzan Allah rahamar iyayena ina son ka ya manzan Allah matukar kalamaina ina son ka ya manzan Allah uzurin mahaifana ina son ka ya manzan Allah fitilar makwancina ina son ka ya manzan Allah farko da ƙarshe na kunka ne nake daɗa kai kawo ka kula da motsina ya salam alaika ma'asalamu ya kare musuljudi sha'irinka ne hadiminka ne mai san ka ya hadi nasir ne dan umma da ke kaunar ka ya hadi dan sayyada zara karima dan sayyada zara azima dan sayyada nana karima dan masu makarbe kasiduna ya rasulu karbe kasiduna ina san ka ya manzan Allah bai ya baki ba mai shiga zuci da jinin jiki da dukkan gaɓoɓi na nasir ne dan umma da ke kaunar ka ya hadi dan sayyada zara karima dan sayyada zara azima dan sayyada nana karima dan masu makarbe kasiduna ya rasulu karbe kasiduna ina san ka ya manzan Allah bai ya baki ba mai shiga zuci da jinin jiki da dukkan gaɓoɓi na